الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله wannan shine darasin mu na hudu. A yau zamu tashi insha Allah a suratul ikhlas. Barakallahu subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Suratul ikhlas ayoyinta aya hudu ce. Sa'annan ita ma makkiya ce, kamar yadda suran da suka wuce ma mun ce makkiya ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله وأنا إتجي صوت الإخلاص. Kamar yadda muka yi bayani a surorin da suka gabata, a farko mutum ya kula wajen a'udhu billahi, wato ya bambanta tsakanin hamzun da ainun, wanda ana samun matsala a wannan, wanda a karatun farkon mun dan taba bayani a kai, amma sai bisa ga lura da yadda mutane suke batawa ya kamata a lura. Na farko muna da hamzun bil fataha, sa'annan ainun bil dhamma, u sai zama to a'u. Kuka ba zai duka bi mu karanta shi kamar ainun ba, sa'annan ba zai duka bi mu karanta shi kamar hamzun ba ko kamar alifun ba, zamu karanta shi kamar ɗayan zaman shi na hamza alhamza, sa'annan ɗayan zaman ainun. An gane a'udhu, sa'annan zamu riga mun yi bayani akai, amma sai a sake lura a kula. Billahi nan ma mutum ya lura, mutum ya ce billahi, kada mutum yayi tafkhim nashi tarkik, za a karanta shi siriri ne. Billahi, kada mutum ce billahi ya fada da shi, domin kisra ya zo kafin sunan Allah, da saboda haka sai zaman to siriri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi shi ma ba bismillahi ba, za a yi tafkhim nashi ba kamar wato wanda ya gabata na farko. An gane bismillahir rahmanir rahim, dukkan su biyu ba za a binne nasu ba. Sa'annan kul huwallahu ahad. Kul huwa ha'un. Kul huwallahu, Allahu shi ma ha'un ne. Sai kuma ahad, muna da ha'un, muna da ha'un, ha'un biyu, sai kuma ha'un. Kul huwallahu ahad. Ahad, a kula da wannan dalun, kada zaman to ahad mutum ya rike shi kamar yadda wasu zaka je yana cewa kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid lam yulad. A'a, kul huwallahu ahad, aji kalkala na dalin. Allahu samad, Allahu, kun ga ba mu ce kamar bismillahi da a'udhu billahi mun ce Allahu ba, nan za a yi tafkhim nashi, zai zaman to Allahu samad. Allahu samad, kuma ga sadun swama de de shi ma zamu ji sauti na dalun de de, za a dan wato kamar ana daka abu haka de de, de zamu dan ji. An gane lam yalid wa lam yulad, shi ma lam yalid muna da dalun, wa lam yulad muna da dalun har yanzu. Lam yalid, lam ba lan ba, lam za a rufe bakin gaba daya. Lam yalid wa lam yulad, sai kuma ayan karshe walam yakullahu, shi ma za a rufe baki, walam yakullahu, kada mutum nan ya ce yakullahu,
yaqullahu, wato za'ai idgham nashi cikin harfin da yake gaban sa shine lamun, walam yaqullahu, an gane, walam yaqullahu kufuwan. Kufu found don yana da kira bama kare mutum ya ce kufuwan, kufu found bi dhamma fu, walam yaqullahu kufuwan ahad, kufuwan ahad nan idghar ne kare mutum ya ce kuma kufuwan ahad ya rike shi, an gane. Bismillahir rahmanir rahim, قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. wannan shine suratul ikhlas, mun roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da muka samu, kuma da fatan kada a manta da yi mana sharing da liking da kuma comment. Mun gode da bibiya da kuke yi, Allah ya sa mu da ku gaba da amfane mu duniya da lahira. Wa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.